takaici. Nigga, it's Mr.h.bee on the MIC. You can't even see how. Tashi a hito ba uban gida balantana ya zama korafi abin hannunmu namu ne ba shi suke kula baci. I mean this is my lokaci abinda Allah ya yi rabanka ne to dole zaka ci to so in gaza tuntuni amma na sakara ce a zuciyar su young artist ne suke da kaici uba su girma su gani muke su ne an gaba da mun bugo waka mutum muke su samu laluba a kula waka ta mu ma kawai a wasar ai maka gyaran rainin hankali ya saka fargaba ba za ka gane dai bane sai a can gaba ka zama kakin kai da kanka kai da shugaba dan za ka gane ai su rena maka hankali harkan nan da hasada kai ba sai a hankali burin sa ka talauce ka rasa ko na dankali ta fara ne auta tun da time is of unbearable bisa yasmi ne da ke sabon sarki da sarki tun kafin mu hauki kan aikin masa janaiza kalau take di yaron ku ake rina ita ita HB ne akan kikin dole da canja I'm a boss of myself I'm a king of myself I'm a boss of myself yes I'm in the HB I'm a one area yeah I'm a Gambia yeah kai arewa republic mu ba mata kanci wallahi mu ne muke nema ma hip hop yanci zaka ja da ni ne ko na rade a harkar tabar yawan fans da mu ma da neman